samu. Ni ne zan samu an kin kayan maza ne a Ban gane ba. ne mana. Ai ran ba wani kayan maza sai na maza ya ki samu. Me shago? Yawa, wani shi ne shagon da nake. Kaga aka yi ne kake wanda tattaka ni kana wani tattaka ni. Ba bige kan da ni mai gida. Ya ka bada dako. Zan ma ƙarya ne to? Wai a ina ya bige kan ne. Zan masa ƙarya ne to dama fa na san ke ba wani son farin ciki na kike ba. To dan mai ƙarya ne? Dan mai ƙarya ne? Ka ga mai takalmi dan ba shi hakuri. Ya haƙuri ka ji malam Allah ya baka. Oi ka je kana wani tattali. Oke duba in yayi kyau kawai ya ne yanzu. Me takalmi na ne ko? 40,000 ne. Shi kuma ɗayan fa. Shi kuma ɗaya 50,000 ne. Kana kana wani hararata ne kana so mu sai takalmin nan kuwa? Ina so ku siya mana. Irin ku ne duk kuke koran kwastoma. Sai wallahi wani fada ta ciwon din. Yawa nawa kace kuɗin wannan? Wannan 40,000 ne kuɗin shi wancan 50,000. Yawa to amma ka ga wani can a cikin da kamar ya dan fito da Wancan